masu kallo da saurare a daidai wannan lokaci muna farin cikin ainihin gabatar muku da ainihin hira ta musamman tare da mai girma ainihin sarkin samarin arewacin Najeriya kuma ambassador Rufa'I Mukhtar Danmaje a daidai wannan lokaci. Ranke daɗe, barka da zuwa wannan lokaci da Allah ya kawo mu za mu hira da kai. Assalamu alaikum. Wani shawarwari kake da su musamman a kwanakin baya mun jiyo ainihin babban ainihin lauyan gwamnati ainihin san Alhaji Abubakar Malami da yake bayani a kafar yada labarai ta BBC cewar al'ummar Hausa Fulani suna da yanci da za su je ainihin su kasuwanci a duk inda suke so ciki da fadin wannan kasa. Al'ummar ainihin kudancin kasar nan su ma suna da yanci ko iko da su shigo cikin ainihin wannan tamu ta arewa domin su gudanar da al'amuran su na kasuwanci, abin da ya shafi ainihin sai da kayan motoci da aka san ainihin al'ummar kabilun kudu da shi. Ya kake kallon wannan abin musamman su Hausa Fulani da suka kware wajen daukan dabbobi da kayan abinci su kai wancan yanki? A matsayin ku na masana ya kuke kallon wannan abu? Dama wannan abu mun dade muna tattaunawa kuma muna shirye-shiryen daukan mataki akai, dan dai shi Allah cikin ikonsa shi masanin shari'a ne kuma ya san irin dokokin da aka kafa a Najeriya akan doransu. Wannan shi yasa ya bara kuma da ke irin cin zarafi da cin kashin da wato mutanen kudancin Najeriya suke wa arewacin Najeriya, wannan abu ne wanda dukkan wani mai hankali ya san raini da cin kashin da wulakancin da ake mana yayawa. Kuma daman can muna nan muna tuntuɓa junanmu za mu ɗauki mataki akan irin abin da ake, domin mun zuba ido mu ga hukumomi sun ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka, ko mun ga har yanzu wani abu bai zuwa. Amma dole za mu yi motsi domin mutanen nan suna nan fa arewacin Najeriya kuma mu taba su ba mu taba wata magana akan su ba mu taba tada hankali ba mu taba cewa su bar gari ba. Amma wannan karan insha Allah za mu sa su bar garin mu, dole su koma garin su. Ko me ya jawo haka? Ai mu ma mun shirya a raba Najeriya, a shirye muke da raba Najeriya yanzu, kuma ko daɗin ma a shirye muke. Muna bin ka'ida ne da dokoki na kasa, muna dan a zauna lafiya. Amma tun da sun matsa da cin zarafi da cin kashi, kuma abin ba ma na 'yan ta'adda bane kawai, a hadda shugabannin su ake yi, suna fitowa kuru-kuru suna furta maganganu na goyon bayan abin da ake yi, kuma an musu shiru. Wannan abu mu ba za mu yarda da shi ba, kuma wajibi ne mu dauki mataki akan wannan. Kuma mu ma za mu ba su wa'adi nan da lokaci kaɗan su tattara ina su bar mana yankunan mu su koma yankin su zauna. Ba kwa ganin kamar gwamnati ce take da alhaki ko ya kamata a ce ta yi wani abu kai? A to su gwamnati ne su da suke yin wannan yankunan, ko kuma mu ba mutane bane, ko ba 'yan Najeriya bane, ko dan arewa shashasha ne, ko dabba ne shi da za a dinga cin kashin muna gani. Idan hukumomi ba su dauki mataki ba, mu za mu dauki mataki na mu ma cewa su bar yankin mu, tunda su ma sun dau matakin nan ba mu ga abin da ya biyo baya ba, kuma ba ma cin zarafin da ba sa ba, suna kakkace mutanen mu su kwace dukiyar su, kuma ko da ma da ake zaune lafiya baka isa ka je ka mallaki wani abu a gurin su ba. Saboda haka su zo su yi arzikin su zaman su lafiya ko yana kallon su, sannan kuma a ce to me ake nufi? Ai mu ma yanzu mun shirya za su bar mana kasan mu, za su bar mana yankin mu, ko an so ko an ki dole su bar mana yankin mu ba ma bukatar su. Duk wani abu na fitina tashin hankali su suka zo suka koya yaran mu a yanzu. Ba wanda ya san dan arewa da fashi ko sata ko satar mutane ko kaza, ai su muka sani da wannan abubuwan, kuma ko yanzu ma su suke jagorancin irin abubuwa, ba yaran namu bane, su suke saka su a cikin irin wani abu, su samu musu da makaman da su wannan abu. Mu ma ba ma son zama da su, tunda Allah ya kawo wannan gaba su sun matsa ba sa so. To kai dan arewa na cin me kake yi? Dan me yasa dan arewa zai ce sai ya zauna da yan kudu? Me wace riba ce da mu da zama da su? Amma fa an ce zaman lafiya ya fi komai. To yanzu mu rashin zaman lafiya ne dan mun ce su bar garin mu? Su da suka faɗa me shafafu ne da mai, ko mu ba 'yan kasa bane, ko mu ba mu da yancin faɗa albarkacin bakin mu? Su da suke kirari suke yin aiki ma, suna kashe mutanen mu, suna cin zarafin mu, kuma suna zuwa suna firici a gidajen yada labarai, kowa yana ji. To mu ba mutane bane, ko mu ba za mu faɗa ra'ayin mu, ko kuma sai mun zauna su dole? Ya ka kalli wancan batutuwa na ainihin shi babban lauyan gwamnati? Muna tare da shi, Allah ya saka mata ashiri, irin su muke so a arewacin Najeriya. Wannan bawan Allah Malami irin su muke so a arewacin Najeriya, kuma shi muka rasa ake mana wannan cin kashin da ake mana. Duk rashin mutuncin da ake mana a arewacin Najeriya, rashin jagorori ne wanda za su zo su ce ba su yadda ba. Waɗanda muka wakilta su je su kwaci 'yancinmu da mutuncinmu sun gaza.
wannan shi ya fa mana da wannan fitar da muke ciki. Amma waɗannan bawan Allah da muna tare da shi kuma ko su irin guduma za a bashi wallahi. Amma me zai hana ku daɗa tunasantar da gwamnati wata kila ku dan daɗa bata lokaci? Lokacin me za mu bayar idan muka gama shirin mu za mu ce za mu sa rana za mu ce yan kudu su bar Najeriya su bar arewacin Najeriya a raba Najeriya dan mu a shirye muke da su. A mai gina Danmaje kamar yadda kake kirari a matsayinka na nemo wa gwamnati nemo yan arewa yanci me ka bugi yanzu da shi kake kirarin cewa a raba Najeriya? Duk abin da Allah yake yi wa wata ƙasa baiwa da shi ya mana arewacin Najeriya. Kuma ai mun ba da misali kwanaki ai mun hana shigar da kayan abinci wani yanayi suka shiga mu muke nema a gurin su dry port ne gashi nan ane mana ko dry port da seaport da abin da suke takama da shi abin da yake kai mutumin arewa kudu ai bai wuce wannan seaport da suke da shi ba za a shigo mana da kaya ta nan mu je mu karba to yanzu Allah cikin ikonsa yawa dan arewar hama ana nan an samu mana da dry port a arewacin Najeriya akwai substation a Kano akwai main station yana Kaduna wannan abun kadai ya isa tattalin arzikin arewacin Najeriya daga harkar noman mu da zamu kaga za a diba a zuba a jirgin kasa a kai shi din da za a kai shi sannan duk abubuwan da muke so za a shigo da shi nan gaba dan arewa ya daina shiga Lagos masu yanka ba abin da zai kai dan arewa kudu wannan fulani kuma da suke zuwa aka ce ba a yadda ba yadda ake ganin an hana fulani zuwa kudancin Najeriya wallahi haka za mu hana 'yan kudancin Najeriya zuwa kudancin Najeriya sai mun hana amuwa hakan abu ne da zai haifar da gwamnati da al'umma a dami wannan kuma ruwansu ne mu ma muna yin abin da za mu yi ne mu kare mutuncinmu ko mu ba 'yan Najeriya ba ne ganin cewa ba mu da 'yanci mu su da suke yi mai aka yi musu ko mu ne kawai za a kama a karya a yadda a ga dama da shi ka ce nawa ba zai je garinka ba kuma kai ka zo gari na ka sake wannan abin an gama yin sa ba za a yi shi ba kuma wallahi sai an ja wannan sai an ja layi ko a hana su ko mu kore su wallahi ko a bari mutanen mu su shiga su harkar sacan ko kuma nan mu wasu banna ganin cewar ainihin gwamnan Kogi Alhaji Yahaya Bello ya jagoranci wani sulhu da aka yi na ainihin ci gaba da daukan kasuwanci wanda aka yi wata yarjejeniya da ainihin wayannan manoma da suke daukan dabbobi da kayan abinci suke kaiwa ya ka kalli wannan abin na wannan sulhu dangane da kada a ce an kuma babbaye da kura to ai da mashi sulhu alheri ne amma ka ga mu muna dan arewa ba mu taba karya wani tsari ko shiri da aka yi da muwa kuma duk sulhun da aka yi da su abinda aka yi sulhu da su har yanzu ba su daina ba ko kun fasa ji sun fasa zuwa su kashe mutane ko su bubbuge su ko su kwace musu duke su ai ba su fasa ba to kuma haka za mu yi ta zama kawai mu zuba mutane ido tsirarin mutane a kasar kai dan arewa da kake da yawa kuma ka bari tsirarin mutane su dinga mawasa da hankali suna wata barazana ta banza wadda babu ba su isa ba me za su yi mana me suke da shi me za mu je mu yi a garin su ne dole sai da mu za su rayu mu ka za mu rayu ko babu su daga karshe a dunkule wace kalma za ka rufe da ita ko za ka kara da ita dangane da wannan batutuwa da suke daukan hankali da ainihin gwamnati take ikirarin cewar kowane dan kasa na da yanci ya gudanar da kasuwanci ko rayuwarsa duk inda yake a cikin wannan kasa ta Najeriya wannan dole ne tsarin mulkin kasar Najeriya ya ba wa kowa ikon zagayawa duk inda zai je yayi rayuwarsa amma ba zai yi a ce dan arewa ba zai shiga kudu ya rayuwa ba amma kuma dan kudu ya shigo arewa ya rayuwa muna kallon sa wannan lokacin ya wuce kuma wallahi sai mun dau mataki